bara mu dau wannan ne ranar muke ji muna losing light bara mu dauka sai mu nuna mai tsayawan kai ku fito nan ne da mai yake ka ya mu gani bana ba ko so ka gani ka mu ba wannan nake so ba yi min da to sai ka kwai wannan a to ana ga maka da kwai wannan dan da ke sai ka daga shi sama light ina nan ne fa yau ka gani ko ka gani gaskiya kuma wallahi azim a office din kashi mun komai sai da koya mana wallahi rubutu ake mana wallahi azim rubutu kashi mun yake mana abu lafiya ko kaga shi ne saboda kaga ni ko na rubutu ya fita ai haka ya kaga ni na nuna mai ne kuma shi ne kai ko ce wurin nan ba na shi ba ni da wani jiba ba wata shi bane jiba ina wallahi shi koya mushi akai ni ba koya mun akai to ai sau kai kana magana irin sauka gashi yanzu ba ajiyar amari ya gidan madu sai ba ka da kana ji sun cika ta kawai an cika ta anan za ki kai malaka kin gani a sai fa yau gaba kadan jiba sai kana tawo kamar haka kai malam ka ta kai saboda kin gane mun gane ya ji ta da ni ka ga kai da magana ya koyi za ta koma gurin ka aiga ko sha nake daga shi kadan ne reflector din daga shi ba wai iji shi ba ai ya ka magana da wannan ya fita zai dawo za a samu daga nan ba za a samu saboda ta nan ba wannan ya yawa zimu tsaya an ga wuta Shegen yaro. Tsaya shi haka. Haka kaga haka? Yau ka gani. An gane? Wani ba zai nuna mishi wani kuma wani. A mu ba. Je Allah mu je kosha kama da kosha muke. Ba zai nuna ma. Kosha rike. Mu je. Kosha rike Allah. Mu kara. A'a saboda kai ba sai jiba ne. Jiba dan yi step by karan magani. Amma Allah da sai nuna mai wani. Amma sai ga mata. Yauwa. Dan yi gaba kan hasken. Kan hasken. Fine, get up. Ta kan hasken sai? Kosha, yanzu ba hasken ya sauka kosha. Lokacin da aka ce na zo lokacin akwai mai alƙawari. Shi ne fi hawan da Allah kai gutun da na zama jarumi wani amma ya maka. Very good. To dan yi baya ka dan magani. Ya isa to very good. Tabi na yana ba. Na shot din. Haka ne mun yi. Na shot din. Da gefe ji ba daga kai malan da zuwa nan zuwa 1 2 3 zaki ga lokacin. Mu je. Ali. Sanni da dawowa kina da sauri idan ba kina mabaza da kayan gida in je in taya ki hira kai ma ka ta dinka surutu haka na ta zubar da yawo ni ba ta manya isa soce ma ya girma bera ba ruwan waka da hayaniya Ni tsayawa kin juya mai to dawo sai sake ba wallahi ina dauka kawai abin da ba a bukata ba ko kai bonus din zai tashi kuke kan tashi kura ko amma hannaye ba ka canza jiki ka haka yau ko ta in ba yawa ko ta yayi ba ki wannan ya yi Ibaya, ya isa. Waje, zino ka amsa kishin. Bari ido.
da ba kawai ita tafiya ya isa ka samu jiya ta na wancan to je kana shige mana